Assalamu alaikum in class, wannan shine darasin wannan shine ABCD a larabci ABCD larabci kai. E B T C G H E B T C G B T C bari mu riƙa kawai layi ka a cika da yawa. EBTC EBTC. Assalamu alaikum class, wannan shine darasin mai zamu tashi daga nan muka tsaya. G H K D G H K D G H D EBTC G H D EBTC G H D. Alaikum class, wannan shine darasin zamu tashi daga inda muka tsaya. D Z C EBTC G H D Z C Alaikum in class, wannan shine darasin zamu tashi daga inda muka tsaya. She C D She C D She C D